Yauwa barkanku da haka jama'a. A gurguje gashi nan mun shigo cikin NFT blockchain ɗin nan. So wanda suka ce mana suna siya sun zo suna ta kame. To amma abin da nake so, bana so mu bar abun tun da mun fara mu ɗan yi haƙuri kaɗan mu gani. Yanzu abin da za a yi shine ina so mu zo idan muka shiga menu, wajen menu sai mu zo wajen status ɗin nan. Mu duba status. So idan muka shiga wajen, yauwa na farko nan kaga free ne shi. So ga server limit, ga withdrawal limit ka gani yake 700 NFT sai kana da 700 zai yi. So kuma monthly receive NFT nan wajen ka gani guda 10 ne kawai. So bari a tura maka sama da 10 ba a cikin wata ɗaya gaba ɗaya. To idan muka zo na biyun nan shi za a siye shi ne da 50 NFT. So withdrawal limit ɗinka kuma a wata shine guda 500 gashi nan muna gani ai. So shi ma mu ƙyale shi sai mu zo wannan. Ka gani in ka zo nan gashi nan a ƙasa ka gani bai nuna buy ba, ya nuna activated. So ni na riga da nayi ne. Gashi nan monthly receive 50 NFT abin da zan iya receiving a wata. Kuma akwai wajen withdrawal limit ɗin. Na yake nan. Akwai withdrawal limit gashi nan 300 NFT. Sai sa na ce mana mu yi haƙuri. Baku manta ba na ce mu yi haƙuri mu bari ya kai 400. Ina nufin idan ya zama 400 kaga za ka siya wannan, za ka zo kai activating ɗinsa. In ka zo mai 100 nan ka zo ƙasa zai ce ma activate ko buy ne ko activate duk abin da ya nuna ma dai sai ka yi. To idan ka yi zai nuna maka activated shikenan ka riga da ka wannan. So idan mun yi activating ɗin shikenan ko yanzu ma mutum zai iya yi tunda dai kowa yana sha wuce 100. To idan an yi activating kusan kowa mu ma ya yi referring ɗin mutane kuma gashi referral bonus na ga ya fara shigowa. Tunda gashi idan muka shiga misali bari mu je referral gashi wajen invite friends nan idan ka shiga zai nuna mana gashi nan yau guda biyu sun shiga mun 30 guda biyu. Gashi nan na Adamu Sani da Nuruddin. To ga wasu ma nan duk za su shigo nan gaba. So abin da ya kamata shine mu ɗan saurara kaɗan mu gani. Idan yayi kowa nashi ya kai wannan ɗin akwai inda za mu je mu siyar kanmu sai sa bana so mu yi gaggawa mu ɗan saurara mu ci gaba da aiki. Insha Allahu indai har abun da gaske ne to mu za mu je mu tabbatar da kanmu. Mu ɗan yi haƙuri mu yanzu mu yi activating ɗinsa nan guda 100 ɗin nan sai mu jira mu ƙara tara wani guda 300. Yanzu gashi nan na sai da na 100 ɗin nan na yi converting na yi activating ma'ana. Gashi yanzu ina da 140 har yanzu 144. So yanzu nan zai wannan cikin kwana 2-3 za mu tara wannan abun shikenan sai mu je mu gwada siyarwa mu gani in ya saidu alhamdulillah.